To fa, lalle haƙiƙa duk wanda ya kira ruwa to tabbas yana da leman tarewa. Haka zalika duk wanda ya ce a yi 'yar wasan jifa to ba shakka ya taka duwatsu ne. Kamar dai yacce wannan lamari yake ƙara ta'azzara a kullum dangane da waɗannan batutuwa da suke ta yawo a kunnayen al'umma da kuma social media da kuma sauran dandalin kafafen sada zumunta. Dangane da wannan cece-kuce da yake ta ƙara ɓallewa kullum babu ƙaƙƙautawa. Barka da warhaka mai sauraro, sannunmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda a yau muke tafe muku da wannan babban rahoto haɗe da wannan faifan bidiyo dangane da faifan bidiyon nan da zai cire muku shakkun abubuwan da ke wanzuwa a cikin zuciyoyinku da kuma warware muku abubuwan da ke faruwa dangane da wannan lamari. Mai sauraro kai da ka biyo mu kuma da Allah idan har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗe da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Kuma bayan nan kamar yadda kowa sani, in dai aka ce wannan mutum ne Allah ya ba shi ɗaukaka da kuma sauran abubuwan da suke ɗaukar hankali ko kuma in ce burgewa a dukkan doron duniya, to lallai ba zai rasa masoya ba da kuma mahassada da masu ƙin abin da yake da kuma masu son wannan abin da yake yi. Kamar dai yadda yake neman faruwa ko kuma in ce ya faru a cikin wannan lokaci ko kuma in ce a wannan kan lamari da ake tafe dangane da wannan batu na wannan shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja. Amma shi lamarinsa bai tafi kai tsaye a kan dangane da abubuwan da lafazin da muka furta gabaki ɗaya ba, sai dai yana da dangantaka da wannan lamari. Kuma shi da aka yi duba da yacce al'umma suka matuƙar tunzura wannan lamari nashi tun daga ƙaramin lamari zuwa babban lamari da kuma yadda ake ta yaɗa kala-kalan cece-kuce da dai sauran batutuwa a kan wannan bayani, kama abin da ya shafi gaskiyar lamarin da kuma ƙaryar lamarin da kuma dai yaɗa jita-jita duk a kan wannan lamari. To dai mai sauraro ku biyo mu a sannu bisa wannan tasha tamu mai albarka, kuma insha Allahu za ka kasance da mu ne tare da yi maka cikakken bayanin wannan lamari da kuma yacce wannan lamari yake wakana a social media da kuma cikin al'umma gabaki ɗaya dangane da bayyana maka gaskiyar yanda wannan batu yake. Sai dai kar ka sha'afa da mana like a wannan bidiyo da kuma subscribe da kuma faɗin albarkacin bakinka a kan wannan bidiyo namu da dai sauran abubuwan da ya danganci haka. To, bari dai mu faɗa kan batun namu kai tsaye. Shi dai wannan babban mawaƙi Ado Isa Gwanja, wanda aka fi sani da Ado Gwanja, shahararren mawaƙin Hausa da ke masana'antar Kannywood, wanda ya gina hanyar neman kuɗinsa na ɓangaren Kannywood da waƙe-waƙe irin waɗanda mata suke so da dai sauran ababen burgewa wanda ya danganci mata. Sai kuma sauran shirye-shiryensa wanda yake sa al'umma a cikin nishaɗi. A tun farkon wannan lamari dai a bayan nan, inda wannan mawaƙi Ado Isa Gwanja ya saki shahararriyar waƙarsa mai suna War. Wannan waƙa inda ake ta yaɗa cece-kucen cewa idan har ta fito za ta ɓata tarbiyya, za ta ɓata mutane, za ta yi waye-waye da dai sauran wannan al'amari. Wannan waƙa ta fito aka je ta aka ji iya zallan nishaɗi ne a cikin wannan waƙa, kamar yacce wannan mawaƙi ya furta, wanda yake cewa babu abinsa da za a ce yana ɓata tarbiyya ko kuma yana gurɓata tarbiyyar waɗansu face iya zallan nishaɗi ga masoyansa. To, haka zalika bayan wannan bidiyon wannan waƙa ta fita, nan ma aka yi ta cewa za a yi bidiyonta, zafin bidiyonta zai fito, a'a zai gurɓata mutane, a'a zai lalata mutane, a'a za a yi rawar da bata dace ba da dai sauran batutuwa makamancin haka. Wasu su faɗi magana mara daɗi a kai, wasu kuma su faɗi mai daɗi. To, haka zalika nan ma bidiyon wannan waƙa War ya fito kuma aka ga wannan bidiyo sumul cikin space, iya zallan nishaɗi ne kawai a cikin wannan bidiyo. To, sai kuma ya ƙara sakin wata waƙarsa mai suna Cas, sabuwa wanda take tashi a yanzu, inda a kanta ne ake ta yaɗa jita-jita a yanzu, wanda ba kowa ne ya san muhaddasin wannan lamari ba. To mai sauraro ka ci gaba da biyo mu a sannu bisa wannan feji namu
da kuma mana like da subscribe domin kasancewa tare da mu a kodayaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu, wanda za ka iya turo da saƙonka ko kuma in ce tsokacinka da kuma faɗin albarkacin bakinka akan wannan bidiyo namu.